Masu saurare assalamu alaikum da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Asabar za a ji cewa ma'aikatar shari'a ta Amurka ta saki wasu daga cikin takaddun bayanai na mutumin nan da aka kama da laifuka na lalata Jeffrey Epstein. Amma 'yan Democrat sun ce rashin fitar da su gaba daya ya saba doka. Rundunar sojin Amurka ta kai jerin hare-hare kan kungiyar IS a Syria martanin kisan sojojinta biyu makon da ya wuce. Bayan da shugaba Tinubu na Najeriya ya gabatar da kasafin kudin shekara mai kama, wasu masana tattalin arziki sun bayyana fargaba kan kasafin. Babban matsalar shine suna tunanin kusan tiriliyan 23 a ciyo bashi domin a yi wannan kasafin kudi. Magana ta gaskiya wannan ya zama laifi mai yawa in ka diba halin da ƙasa ke ciki. To ko fitaccen malamin addinin musuluncin nan a Najeriya Sheikh Ahmed Gumi ya kwana da sanin tsarin karatunsa ya saba da mahaifinsa kamar yadda wasu da dama ke gani? A wasu shabon ba, ai littattafan shi ma ne ba, domin shi malam Allah ya mishi wani alfarma a cikin duniya. Ba mai su kan shi a gan shi da mutunci, saboda haka wanda ke so ya soke ni, zai soke ni shi ne ya ce na saba mishi, amma ina bi yadda yake. Za a ji wannan a filin gane mini hanya. Muhammad Anur Muhammad ne ke tare da ku. Bari mu fara da labaran duniya tukuna. Ma'aikatar shari'a ta Amurka ta saki wasu amma dai ba duka ba daga cikin fayil ko takardun bayanai da ke da alaka da mutumin nan da aka kama da laifuka na lalata Jeffrey Epstein wanda ya kashe kansa a kurkuku. Waɗanda aka fitar din sun kunshi dubban takardu da hotuna. The political dimension isn't just Democrats and Republicans throwing rocks at each other. Wakilin BBC ya ce yanayin siyasar ba wai kawai jam'iyyar Democrat bane da kuma Republican suke dambarwa a tsakaninsu. Amma kuma 'yan majalisar jam'iyyar Democrat din sun ce sakin waɗannan takardu da hotuna bai kai ainihin abin da doka ta bukata ba, ta neman ma'aikatar ta wallafa dukkanin abubuwan da aka fitar zuwa yau din nan. Haka kuma 'yan Democrat din sun nuna fushinsu kan yadda ba a bayyana komai da ke cikin wasu daga cikin takardu ko hotunan ba, an sakaye wasu sosai. Ma'aikatar shari'a ta danganta jinkirin fitar da su ga yawansu da kuma buƙatar kare sirrin wasu daga cikin waɗanda aka ci wa zarafi a badalar. Amurka ta kai wasu jerin hare-hare akan kungiyar IS a cikin Syria a matsayin martanin kisan sojojinta biyu. Rundunar sojin Amurka ta ce an kai harin kan wurare sama da 70 da jiragen sama na yaƙi marasa matuƙa da masu saukar ungulu da kuma makaman artillery. Muaz Mustapha babban daraktan wata kungiyar kamun kafa ta Syria da ke Amurka ya ce da alamu wasu hare-haren za su biyo baya. We will definitely continue to see continued U.S. action and Syrian government. Ya ce lalle za mu ci gaba da ganin ci gaban matakin na Amurka da ma gwamnatin Syria musamman ma a yankin Badiya. Shugaba Trump ya ce kamar yadda ya alkawari Amurka na mayar da martani mai tsanani kuma gwamnatin Syria ta Ahmad al-Shara na bayar da cikakken goyon baya. Kotun kolin Brazil ta baiwa tsohon shugaban kasar Jair Bolsonaro dama ta ɗan lokaci ya bar kurkuku a Brasilia domin ya je a duba lafiyarsa. Ana sa ran yi wa Mr. Bolsonaro tiyata amma kuma ba a sanya ranar da za a yi masa aikin ba. Kotun ta zartar da hakan ne dai bayan da 'yan sanda suka tabbatar da cewa lalle ilalla tsohon shugaban yana buƙatar a duba lafiyarsa ba da wani jinkiri ba. Bolsonaro dai na zaman gidan yari ne na shekara 27 bayan kotu ta same shi da laifin shirya juyin mulki lokacin da ya faɗi zaben shugaban ƙasar Brazil din a 2022. Majalisun dokokin kasar biyu ta dattawa da ta wakilai sun amince da zabtare masa yawan shekarun hukuncin, amma sai shugaban kasar na yanzu Luis Inacio Lula da Silva wanda abokin